Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wata mata 'yar asalin jihar Plateau ta mayar da kuɗi da ta asinta a harami yayin aikin hajji. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe, sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wata mata 'yar asalin jihar Plateau ta mayar da kuɗi da ta asinta a harami yayin aikin hajji. Rahotanni sun nuna cewa matan mai suna Hajiya Zainab 'yar asalin jihar Plateau ta mayar da kuɗin da ta asinta a harami kimanin dala 5,000 kwatankwacin naira miliyan 8 ga hukumomin Saudiya. Lamarin ya faru ne bayan mahajjatiyar ta halarci aikin hajjin bana a kasar Saudiya. Kimanin naira miliyan 8,240 Hajiya Zainab ta tsinta a nan kasar Saudiya. Kimanin dala 5,000 da ɗoriya. Tuni dai Hajiya Zainab ta mika wannan kuɗi ga hukumar jin daɗin alhazan jihar Plateau, domin ta kasance ɗaya daga cikin alhazan jihar Plateau. Alhamdulillah, wani abu ne na farin ciki. Abin farin ciki ko shine cewa an samu naka da ya nuna shi mu ɗa ne ko ƴaci wanda za ka iya buga kirjinka a koyaushe ka ce wannan nawa ne. Ma'anan magana a nan gurin shi ne ɗaya daga cikin alhazanmu na Plateau, Hajiya Zainab ta Alhaji, ta yi suntuwan kuɗi mai yawa wanda aka juya kuɗin wajen miliyan 8 da kuɗin Najeriya, dala 5,000 da wani abu. Ta yi suntuwan shi, ta kawo mana, ta danka mana a hannu cewa ta yi suntuwan wannan kuɗi. A halin da ake ciki a yau, ba kowa ne zai iya wannan halin ba. A gaskiya a koyaushe mutanen Plateau na nuna abubuwa kyawawan ɗabi'u. Wannan abu coming from Plateau ban yi mamaki ba, domin mutanen Plateau masu gaskiya ne, kuma gaskiya wannan mata ta nuna ita 'yar halak ce, ta nuna ta zo aikin haji, kuma insha Allah zai karbi addu'arta. Mun kuma gode wa Allah da ya ba ta ikon kawo wannan kuɗi da ba nata ba, don duk abin da ka ɗauka da ba naka ba ne ka ci, ba zai maka amfani ba. Alhamdulillah, gaskiya muna godiya wa Allah da muka samu yau ɗaya daga cikin mahajjatanmu Hajiya Zainab ta samu kuɗi wanda ya kai ya ba da baya da miliyan 8 a kuɗin Najeriya. Na wani mutumin kasan Russia, kuma ta zo ta nuna mana, ta ba mu yau muka kawo musu kuɗi tare da su mu shugabannin jihar Plateau, muka musu kuɗi nan. Masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.